Nabila ya gida. Ya Nabila in ci ko dai sako ya zo ko? Sako ya zo, abba na ya faɗa mun komai. Kuma na amince. Very good. Amma sai dai ina da shi wani sharaɗi da zan saka maka idan ka amince. Nabila ai wannan ma matsala ai. Me ke faruwa? Duk wani abu da ya shafi gidanmu ba na so ka sa bakinka a ciki. Ko akan dukiyar mahaifina babu ruwanka da wannan. Haƙƙina a wuyanka kawai yake. To amma Nabila ina ga a matsayin ki na matata ina mijinki zamantakewa aure ai na ga dole akwai wata gaba da za ta zo ta shawara ko ki bani ko in baki a ce kuma a ce ba zan dinga sa baki a cikin al'amuran ki ba. To in dai haka ne ashe dai ba da gaske kake so ne. No. In dai dan wannan ne kirki da zaki same ni ne ki da barta. Ciki. Shikenan in dai ka amince ba matsala. Ba matsala. Motar kwaɗayi duniya labari duniya alkhairi wasu cikinta sun haɗa shari rayuwar wasu na alkhairi wasu su ko ba su haɗa khairi. Hannatu, abin da ya sa na kira wani so nake ki taimaka mu. Ki shawo kan yarinyar nan Khadija. Ta rabu da wannan kitukokoko kukan jakin matsiyacin. Ta zo mu sami inda za ta dandala ne ma in dandala. Ma zauna duk kai jugumni ta gumi. Ko umma kina nufin ta rabu da Sa'idu? Kai, a'udhu billahi. Ba na son kiran sunan wannan. Bai za a yana ta maguzan kirkewa yake ta su wake. Ta rabu da Sa'idu nake so. Ta fita harkarsa ta kyale shi. Ta zo mu haɗa kai, ita ba mummuna kama ba. Mu samu alhazan birnin nan kalli yadda suke wuce da zunduma motocin nan. Sai ka kalla ka ce Allahumma arzuquni. To kana kwance za a baka motsa ba? Shi yasa nake so ta zo mu haɗa kai, mu motsa. Mu ma Allah ya sa mu zamu mu ma mu dan fito daga ruwan nan. Kar mu je garin zagin kada mu ma mu faɗa. Kin san matsalar? Khadija ba jin magana take ba. Ni ina ta gaya mata ta ƙiji amma tasirin ƙawa shi yasa na to bari in kira wajen amfani da wannan damar na mu samu a shawo kanta. To amma umma bata ji maganar ki ba sai magana ta ce za ta ji. Sau nawa kuma ake yi iyayen su faɗa ba za a ɗauka ba. Ƙawa ko aboki suna faɗa magana ta tabbata wai satar hajiya a maka. Ki shawo mana kanta. Ke ma akwai naki kasa. Allah umma. Ayo alhajin birni ya zo kuma aka ce hajiya in maga kujeran maka ga ta Khadija. Ai dole ce na ta ɗaya yar Hannatu. Ai ko insha Allah sai na yi duk yanda zan yi tara da Sa'idu. Alhamdulillah da Allah dan Annabi ki taimaka mu. Na gaji da wannan ganin wannan yaro yana ta kugu kamar makaɗin kanjau. Ni kai babu ni babu ina da rayuwa za ta yi kai jigumi ta gumi. Yara kuma a je inda za a dan samu baki yayi marko. Bara da wuce. Ka tafiya za ki bara ki ci abinci ba. Amma sauri nake ba. Khadija, da kai ba haka? Ina fata dai lafiya suke. Wallahi lafiya lau daga gidansa an kira mu ne da ce bari in je kwana biyu da je mun gaisa. Lafiya dai ko? Wallahi lafiya lau ya kake. Alhamdulillah baby. Ya kuma wallahi baby alhamdulillah kasuwa mun gode wa Allah. To yayi. Ke san rayuwar dole sai an shiga an fita. Wallahi ana son ka rinka sada zumunci saboda zumunci ya karfi. Wallahi tallahi. Ya kasuwa fa alhamdulillah muna cikin godiyan ubangiji. Amin. Ai kin san harka ta riga ta tafi. Abin da zamu. To malama Khadija baby na za a yi wasa ne ba dariya? Na za a yi wasa ba dariya. Dan kulle miki sai ki tafi ma da umma da shi ko? Gaskiya ni dai ka bar shi. Ta mana. In dai ba so kike in yi kafara ba. In yi azumin kafara ba aikin ansa ana wasa ba dariya ne? Haba baby wallahi in baki ansa ba sai in yi kafasto yanzu nan in shiga transfer ma.
Oh baby. Kin dai ga yadda muke ta wahala wajen neman halaliya. Babu komai ni a haka nake son ka. A ni ma shi yasa na kafe kai rai da fata sai ke wallahi. To ki gaishe min da umma. A ba umma fa ta samu na albarka. Baby. Shikenan yanzu da ƙarya ne mata shikenan ta kwalle min. Kada da ganni da kayan gurasa na. Hi baby. Hajjar zai yi za a kokari haka dan Allah ki duba Allah wannan kika yi baki sai mu ji kunya. Kaga Alhaji ni fa na yi abin da zan iya na iyakacin bakin kokari na. To yanzu to shikenan in baki gyara ba wai zai gyara. Na gyara ciki na yi abinci na yi duk abin da ya dace nan kuma ba shikenan ba dan ba a gyara nan ba iya bakacin nan ne kadai ban dan gyara ba iya wani waje ne ban gyara da yawa ba daga nan ne ba zuwa gate. Shikenan. Na Zainab. Ga wata. Wannan ne sai da kina dan wani haɗe mun fuska kina wani shan magani kina shan kanshi. Me yake horo ne? Dole na sha kanshi. Ya ce a gaban mu budurwa ta girma ta kai lokacin da ya kamata a ce a mata aure amma Alhaji da girmanka da hankalinka da tunaninka ka san me kake yi idan samari ka zo zance kana kore mata su idan samari ba zo zance ta tsaya ta yi magana da su ba ta ya za a samu jin da za ta aure a cikin su ya za ta zaɓi gwaninta wanda take so a zuciyarta ta tsaye da shi a aura mata shi. Wato abin da yake bani mamaki da ke Hajiya ne mutumin da yake auren ki nake muna zaure tare a kwana tare a tashi tare amma har abada kin kasa fahimta ta. Alhaji shekara nawa muna tare da kai na san halinka ka san halina. Alhaji idan fa ka takura min ka cika matsa min to zan fa fasa kwai. Hello man da na gajiya ina gida shin gido nake yanzu to sun zo kenan to ga musu zalla ina zuwa yanzu nan ga nan zuwa bare aje ya kudi bare da mai yi mai da me kwadai motar kwadai duniya labari. Kin ga littafin nan da zan baki wallahi ni ban ma ƙarasa karantawa ba na baki shi amma akwai da ba zan gaya miki ba amma dai bari dai na gaya miki akwai soyayya a ciki mai ratsa zuciya. Allah kice zan ji daɗin shi sosai ma. Kin san ku da kika yi maganar soyayya sai kika tuna min da wani abu wani ku da Allah ina sa'ido ko dai tsutsun soyayya tashi da kanshi ya koma kan wani. Kai wallahi na ji daɗi a zuciyata. Abin alfahari na cikin mazajen duniya kenan. Yana nan ko jiya ma da kika tafi ai ya zo muna tare da shi kullum. Ni ko sai nake ganin kamar Sa'idu ba zai aure ki ba. Kamar ya wannan wace irin magana ce? Wai gani ne a tallan gurasa har sai iya rike ku. Dan Allah dakata. Arziki da talauci din na Allah ne. Bai kamata ma ki min wannan magana ba kin san me Allah zai mai da shi nan gaba? Ni a tsayen da nake da amma kin ban mamaki wallahi. Kawata dan Allah ki ya hakuri. Wallahi ban dauka magana da na faɗa za ta bata miki rai ba amma dan Allah ki ya hakuri ki gafarci ni. Dan Allah ki dariya mana kawata. Ki saki ranki mana kawata. Ba na wuce amma dan Allah ki ya hakuri. Dama baba yarinya ce yar gidan marigayi Malam Ibrahim. Malam Ibrahim murigaye? Marigayi Malam Ibrahim ya zare da na gane. To mun samu fahimtar juna tsakanin ni da ita. Alhamdulillah. Kuma magana ma har ya fara neman ya yi nisa. Sun da ce to bari in yi riga malam masallaci. Gaskiya. In fara neman shawaranka da duk abin da yaro zai ya kamata ya nemi shawaran magabatansa. To ya kake gani ba? Aiko marigayi mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, saboda ba wanda baya bansa a unguwan nan. Sai dai kuma mahaifiyar ce ba mutum ne kirki ba. Amma duk da haka sha'anin aure kuma ita yarinyar nan tana da hali na gari to babu wani zancen matsala. Amma dai
abin da nake so ka fahimtar da ni ice ko fatan da nake bukata kai Allah ya sa da kun fahimci juna tsakanin kai. A wannan baba ba matsala mun fahimci juna tsakanin ni da ita sosai. To alhamdulillah duk da dai mahaifiyarka ubangiji Allah ya mata rasuwa. Amma a cikin nan sai ka duba wani ɗakin ka gyara shi ko kuma ka gina wani. Ai ni kaina yanzu hankali na ya kwanta kuma na daɗa samun ƙwarin gwiwa. Alhamdulillah. Saboda zan miƙe da gaske sai in nemi aurenta. Na sanar da mahaifina ya ce ya amince. Gaskiya ne. Ka ko duk abin da ka ga yana taske yana tafiya da yardan iyaye kuma da amincewarsu. To na ga gode ba. To madam. Na gode. Allah shi albarka. Tashi lafiya. Allah kuma ubangiji ya tabbatar da alheri. Amin baba. Allah ya sa kuma da mu da ran mu za. Aure ibada mu daina sanya buri, a nemi zaɓin Allah ba wai mai wadata ba. Abin da muke so bai zama lalle zo a hakan ba, sai yanda Rabbi ya tsara. Na yi ne. Dama littafi na kawo mata na gama da wannan zan karɓo wani. Ba kwa rabo da karance-karancen nan. Kuma gashi ban san inda take ajiye ba ballanta na ɗauko miki wani ki zaɓa. Ke to ba matsala in ta dawo kawai na da in karɓa. Shikenan. A'a Hannatu. Za ki tafi kuma baki gaya min saƙona ba. Wallahi umma nayi da ita. Amma abin ya ci tana taki. Allah umma Khadija tana son Sa'idu sosai. Wannan jaraba haka ta tsotsan banta mai ƙazuwa ta mai cece. Ba za ta gane abin da ake gaya mata ba, zan abin da zan cutar da ita ne. So nake da je inda za ta huta ne ma in samu in huta. Masoyanmu ma su jingina da mu su huta koko. Shi yasa ake ci abin da babba ya hango yaro ko ya hauri ne ba zai hango shi ba. Anya ko yaron nan ban zai bata? Ni ina ganin umma addu'a ya kamata ki mata. Abin ne ya fi alkhairi. Allah ya zaba mafi alkhairi. Addu'a fa ina ta yi kuma zan ci gaba da yi. Daga yau bacci ya yanke a ido na a cikin gidan nan. Zan gaya wa Allah. In wani abin ma ya koma maka kansa. Amma wannan jaraba ta mece ce haka? Kai ji gumni ta gumi. Ba daɗi ai. Ibarta zai nemi daidai shi. Wato babban kuskure ne ka ce ba za ka aurar da yarka ga talaka ba, ka dinga gudun talaka ka ce lallai sai mai kuɗi za ka aurar da yarka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wato alhaji abin da ke so ka fahimta. Ita rayuwa idan yaro ya zo ya ce yana neman yarinya da aure ya dace a zauna a yi lissafi a gane ɗan waye tukuna daga ina iki ba hakurin a rungumi yarinya a ɗora masa a cewa ya auke ta ba. Akwai matsala fa. To wannan magana ta ka sai ta sa na karatun baya. Kar ka manta kai ma fada ba mai arzikin ba ne, Allah ne ya baka. Ka tuno baya wace irin gararan ban rayuwa ce ba a yi ba kafin Allah ya bada abu. Ai ba da arzikin aka haife ka ba. To shi wanda kake gudun gobe ka san waye shi kamar yadda a da ba a san waye kai ba. Ai ba daidai bane ka dinga gudun dan talaka sai dai kawai masu kuɗi a zauna a junan mu kawai sai dai a dinga musayar ƴaƴa wane aure yar wannan wane ya aure yar wannan dan talaka ba zai aure yar mai kuɗi ba ai kuskure ne. A wannan magana taka Ali Dawud insha Allah zan zauna in ga menene abin da ya cancanta kuma ba tare da wani bata lokaci ba in har abin hakan yiwu hakan yana lahiri za a yi insha Allah. To wannan maganar da kai kamar baka gamsu da abin da na faɗa maka ba. Ba haka bane. Akwai ka san komai na buƙatar. To wannan ba wani abu. A tsakanin mu bai dace a ce ana ta cece ku ce ba. Ba wani abu. Fatan mu dai Allah ya ba mu abin da ya fi alheri. Yawwa to abin da ya kamata kenan amma batun maganar ka ce zaka tsaya kai shawara ko wani abu kamar baka yarda da abin da na faɗa. Ba haka ba mu sa shine magana. Zan duba insha Allah. Ba mu na gode kwarewa. Baby na kenan. To yaya garin? Ya kwana biyu? To ai al'amuran sai a hankali kin san dole a tafi rumfe jama'a kai nan a kai can a dawo dai a ga dai an yi abin cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Bana so fa ka tada hankalinka akan hidimar bikin nan dai ka yi ka bi komai sanni. Ai ba za a yi haka ba. Komai daidai ya samu a yi shi kawai a wuce wajen. Zan dai iya bakin kokari. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi. Karka damu dan Allah. Ba mamaki kila bata ba gane ne ba ne. Kin san abin da yawa. Na san kila akwai wasu da suke zuwa. Shikenan ba damuwa kuma ka san me nake so in gaya ma? Ba na so ka je irin ka tada hankalinka din nan kai rama irin ta angwaye din nan da suke yi. Ka rame ni ba na so.
A insha Allah haka ba zai faru ba. Kina nufin ka in dan yi dan kan nan kenan. Ni mana. To ba komai amma kin san ni dai dole ne duk abin da zan yi in ga na faranta miki iya bajinta na dai dole ne in yi shi ko? Na sani wallahi, na sani sosai amma ni dai kawai dai bana so dai ka takura kanka saboda bana so in dai in ga kara ni. Ba matsala. Baby na kenan. Ai ni nazo wajen ki in naga kina washe min bakin nan kina wushirya. Wallahi Allah inda kika san ka in tafi. Allah sunan wani guri a Kaduna wai Basha Marot. Allah ina ga miki ba na son da jin murna. To ba komi. Ka ga min da umma. Ko kuma wani laifi ne mata kin san yaro ba ka ga sai da manya ba sa kila ko ban sani ba ka da kyauci. Ba ma wani laifi. Na wannan saboda na ga alama ina da karfi a wajen ta ita ba. Sai an ji ba baby. Yawa.